zamo dole mu tsaya gaske mu ci wannan liyafa gaske kuma mu mika godiyar mu gare ta babu shakka Allah hakika wannan shugaba ta taka fafe mu na abin da mun kai sko wanda yake dukkan mu gabaki ɗaya nan idan aka diba wannan tafiya ba wanda gina ta illa ilimi cewa dukkan mu iyalin gidan Shehu Imamu ne radiyallahu ta'ala anhu ma da kakab ko wanda san Shehu Imamu kuma wanda yake jin labarin shi ya san ba sarki bane ba dan kasuwa bane ba wannan siyasa bane abinda yake gina Imamu shine ilimi to karin dadi sai mun ga isko wannan jikanya ta shi ita ce malama Ubaida an shirye wannan aji ka ta fara aji wanda yake kowa da ya zo sai da ya cikar mamaki da farin ciki da cewa mun isko an gina makaranta haka kuma dan koyi to sai an dan amfanar da al'umma cewa su zo su ilimi to shi yasa mun ka ce ba za mu wuce ba sai mun isar da godiyar mu gare ta Allah ya saka mata alkhairi amin kuma Allah ya ƙara cika karamar shi mamu a cikin ta amin Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara biyan bukatun shugabannin ta a cikin ta amin Allah barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kullun bukatun shugabanni cewa ya za a yi amfani da al'umma shine burin su kuma gashi alhamdulillah ta dauko hanya muna addu'a Allah ya karfafe ta amin ya mata amin ya biya bukatun ta na zahiri da batini Allah barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ziyara da muka fito Allah ya karfafe mu na Amin. Anan ne muka zo ƙarshe wannan zara da maka wannan gida gida na sayarwa ko kuma da ce bago Ubaida wanda suke auren shugaba mai gida Malam Hadi Allah ya maimaita mana jami'a mu ta shekara kuma ya karbi wannan zara ta mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum Allah saka da alheri